Watakan wani saƙon gargaɗi da ƙasar Iran ta aika wa ƙasar Isra'ila a rubuce, inda take gaya musu cewa dukkan wani farar hula da ke cikin ƙasar Isra'ila ya gaggauta ficewa a cikin wannan ƙasa, sakamakon dukkan wani iron defense system ɗinsu ya riga ya lalace baya aiki, kuma don haka mutanen ƙasan ba su da wata mafaka, ba su da wani abu da zai kare su. Don haka mizal ɗinsu yana nan tafi ko ba sa fatan wannan mizal ɗin ya taɓa wani farin hula ko guda ɗaya. Don haka ba su da wani mafita a wannan ƙasa illa kawai su tsallake su fice su bar wannan ƙasan, don mizal ɗinsu babu wani abu da zai kare shi in ya zo dole sai ya sauka a cikin wannan ƙasan Isra'ila ɗin. Don haka suna mai ba ma farin hula shawara a cikin ƙasan Isra'ila da su gaggauta ficewa su shiga ƙasashen maƙota don tsira da rayuwarsu. Don yanzu a haka gabaki ɗaya duk wani abu da kuka sani da ke kare sararin samaniyar ƙasar Isra'ila baya aiki. Iran ta riga ta yi rugu-rugu da wannan iron defense system ɗinsu, dukkan wani abu da ke kare sararin samaniyar su ko yake intercepting ɗin wani missile ko wani abu, Iran ta riga ta gama kace-kace da shi. Duk wani missile da Iran ta turo haka yake dira ya sauka a cikin ƙasan directly, ba wani abu da ke tare shi. Wannan yasa Iran take ba ma fararen hula shawara cewa su gaggauta ficewa a cikin ƙasan Isra'ila don saƙonta na nan zuwa. Ba wanda ya sani a wani lokaci saƙon zai sauka, cikin daren nan zai sauka ko gobe zai sauka, ba wanda ya sani. Kawai sun ce dai saƙo na nan zuwa yana hanya, fararen hula su guji su bar ƙasan kawai.